Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Yau me za ki dafa mana a gidan ne? Abin da kake so shi za a dafa. Ki dafa mana shinkafa kawai. To shi kenan. Wai ni ina wannan abokin naka mutumin kirki. Wafa? Kwana biyu shiru. Wafa? Abdul mana. Wai Abdul? Za mu dan samu sabani da shi. To ina tunanin ma wallahi in kun samu sabani da shi kai ke da matsala. Ni? Eh. Kasuwar bana ce da ta ci nake ba shi shawarar cewa zan canja mota. Bai dace in canja mota ba tunda na samu dama. Ai aure ya kamata in Aure. Kishiya. Aure. Gaskiya. Ni kuma na nuna mai ni kwata-kwata ba zan amince da wannan ba. Wai kwata-kwata ba na ɗaukan ma shawararsa. Wallahi kaf cikin abokananka ruwan munafukai ne dama. Kawai ka rabu da shi. Aure. Ba munafiki irin sa. Abdul wai? Mana shi din kama goge nan bashi a wayanka. Wato yanzu ko ranki Ya kamata gaskiya ka goge. Yanzu kuwa. Aure. Sannu fa gaskiya Abdullahi nan munafiki ne.